Sunana Profesa Mamman Yusufari SAN. A yau kotu ta zauna kuma ranar 28 ga watan Oktoba na wannan shekara kotu ta yi kware-kwaren hukunci inda ta ce ba ta amince wadda ake kara ya yi tambayoyi shi da kansa ba, kuma ya zamanto lauyoyinsa suna ci gaba da wakiltarsa ba, sai dai a ɗauki guda ɗaya. To mu a wannan lokaci ma mun goyi bayan ya yi tambayoyi kuma a bar lauyoyinsa su ci gaba da wakiltarsa. To shine aka ɗaga a wannan lokacin a dawo yau domin mu gabatar wa kotu hujjojinmu da muke da su na yiwuwar yin haka ɗin. To da muka zo kuwa mun yi roƙo ga kotu cewa ta canza wancan kware-kwaren hukunci domin a dokance shi wadda ake kara yana da dama ya yi tambayoyi, har ila yau kuma yana da dama lauyoyi su wakilce shi. Ba za a ce sai dai a yi ɗaya ba, biyun duka za su iya tafiya. Muka roƙi kotu ta warware wancan ɗan kware-kwaren hukunci da ta yi ta ba da damar ya yi tambaya kuma ta ba da dama lauyoyinsa su wakilce shi. Kotu ta saurare mu kuma ta yarda da mu, ta warware wancan kware-kwaren hukuncin, ta ba shi dama ya yi tambayoyi kuma har ya ma fara yin tambayoyin an ɗan yi nisa. To sai aka fahimci cewa yana amfani da wani littafi. Muka tambaya wannan wani littafi ne yake amfani da shi yake budawa yana karantawa, sai ya ce sharhi ne na sahihi Muslim. To sai muka yi suka akan cewa shaida bai bada shaida akan wannan littafin ba, sai dai a samo sahihi Muslim wanda ba shi da sharhi, shine za a iya yin tambayoyi a kansa. To shi yadda ake kara ya ce ba shi da mara sharhi. Sai kotu ta ce to ya sayo mana, ya ce ba shi da kudin saya. To sai muka roƙi kotun mu daga bangaren mu ta rubuta takarda zuwa Jami'ar Bayero ta Kano cewa wadda yake kula da ɗakin karatu da ajiye littattafai ya ɗauko mana wannan sahihi Muslim har ma da Buhari a kawo su gaban kotun marasa sharhi. Kuma gwamnati ta yi ɗauki nauyin, tunda ya ci bai da kuɗin saya, za ta ba shi kuɗin da zai siya waɗannan littattafai. An yi alkawari daga yanzu zuwa Litinin mai zuwa, in Allah ya yarda, gwamnati za ta je ta jiyo kuɗin wannan littattafai ta aika masa kuɗin domin ya sayi nashi. Har ila yau kuma kotu ta yi umarnin a rubuta takarda zuwa shi librarian na Jami'ar Bayero na Kano ya kawo mana waɗannan littattafai guda biyu kafin a 25 ga wannan watan da muke ciki, wanda a lokacin za a dawo zaman kotu. Na to ya zuwa yanzu shi wanda ake tuhuma ya yi wa shaidar da kuka kawo kusan tambayoyi har guda 18, kuma kotu ta daga an ƙara cewa ya dawo. Bisa doka akwai wani lokaci da aka ƙayyade ne da za a tsaya ga wannan tambaya domin jin shaida na gaba? Babu lokaci. Ai doka ta bawa wanda ake tuhuma damar ya yi tambayoyi ko da su nawa ne tambayoyin komin yawansu. Abin da ake so dai kawai ya zamanto tambayoyi ne masu ma'ana. Matuƙar tambayoyin nan da ma'ana to ba za a hana shi yin su ba, ko da zai ɗauki lokaci mai tsawo ne. Ko da za a dawo a ci gaba bai gama ba a sake ɗagawa, kotu ta ba shi wannan damar. Matuƙar tambayoyin nan masu ma'ana ne, yana da iko yi su.